Dukka alamu sun gama nunawa ke cetawa wacce mafarki na yayi nunawa. Soyayya kin bani na karba nai godewa. Tun a da fara ganin ki zuciyata ta tsaya cikin datu. Kallo ɗaya ne miki amma kin sauya min komai. Tamkar in manta da komai a cikin duniyar nan. Kin tafi da raina gaba ɗaya. Na kasa kwanciya lafiya tun a da na fara sanya ki a cikin idanuwana. Dan Allah, dan girman Allah kar ka sake dawowa ƙofar gidan. Ka tafi ka manta da ni. Saurayi na ya haukace a kaina. Ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Idan ya ganka anan, ka taimake ni. Ka bar ƙofar gidan nan. Indatu, dan Allah ki tausayin zuciyata. Wallahi ba na nufin in cutar da ki. Abu ɗaya kawai na sani shine soyayyarki ta mamaye gaba ɗaya zuciyata. Mafarkin ki nake a kowace rana, kowane dare. Na gaza ci, na gaza sha. Ji nake tamkar zuciyata za ta fashe saboda sanin take miki. Idan saurayi na nan ka sai iya asata abu mai matuƙar muni. Ba na son wani abu ya bayar da kai saboda ni. Ka bar nan dan Allah. To wai ya zan yi da wannan san naki da ma mai zuciyata. Shin zan juya ne in gudu? Bayan da zuciyata tana hannunki? Wallahi Hinnatu zai fi in mutu a hannunki fiye da in rayu ba tare da ke a cikin ta ba. Zo ki koya mun malama yace malama ni ne ɗalibi so ki koya mun. Bala kana nan kana shan rana ana maka ika ya dakata ban gane ba wace kala aika ai babu ta zama wai an saci dan barawo ana buga harka a kofar gidan su Shiddatu. Kai dakata mana. Ka ji ni da kyau Bala, wani saurayi ne kyakkyawa kamar wancan dan fim din India tsaye yake tare da Hiddatu a kofar gida suna wa juna kallon da ko zuma bata kai zakin sa ba. Ka tabbatar da abin da kake cewa kiri na gansu kiri da muzuru. Bala, idan ka bar wannan al'amarin yayi nisa to kana zaune wallahi wannan saurayin zai kwace maka Hindatu da murmushi guda ɗaya kasal da ni kaina ya tafi da ni. Kuma ka san babu abin jin kunya a bakin mutane a wannan unguwar tamu a ji cewa an kwace wa Bala budurwarsa. Ina za ka ne? Baka ɗebo kayan aiki ba, ka manta da su ne? Suna ina? Suna ciki. Je ka ɗauko su. Ga fesa ga leta. Ka je ka nuna masa, kai masa aikin da ya fi gini girma. An ka bi ta nan kan ka je zai ware, ta nan za ta fi sauki. Ka bi ta nan. Na gode ɗan ƙunar baƙin wake. Hindatu, ki kalli cikin idanuwa na, ki ga irin yadda zuciyata take mutuƙar sanki. Kin shiga zuciyata ba tare da izini na ba. Amma a halin yanzu, kin fi sanin inda numfashi na yake tafiya. Ki bar ni dan Allah ya tsaya a gefen ki. Ko da ku a cikin zamo inuwar ki ne, domin ina ƙaunar ki fiye da duk yadda kalamai za su bayyana. Ban san me ke faruwa da zuciyata ba, amma wannan ba daidai bane. Ka tafi dan Allah, ka daina zuwa. Ina cikin haɗari. Ni ba mace bace da zaka so ka zauna lafiya. Soyayya ba ta da zaɓi Hindatu. Zaɓin soyayya shine zuciya ta samu biyan buƙata. Ki sani ba zan iya tsayawa
ana kwace mu dama ƙaunar ki ba. Kin san me nake ji? Duk sanda na ganki tare da wani zuciyata tana ƙonewa ba da wuta ba da ke. Ni bana ni ne wanda ya ƙi duniya amma na rungume ki tamkar lahirata. Kin san me soyayyar ki ta fasa mini zuciyata, ta ƙwace mini raina, hankalina da tunanina. Soyayyar ki ta sa na manta da kowa. Idan na ga farin cikin sai zuciyata ta yi haske. Idan kin zub da hawaye raina kamar ya zubar da jini. Wannan zaɓi na gare ki, ko ni Bala ƙarfin soyayyar da nake miki tasiri ko kuma wannan mutumin. Waswasi zai janyo rasa rai a gaban idonki. Zan bar duniya ta ji labarin Bala ya ƙona kansa saboda soyayyarki. Bala kake da suna kowa? Idan har ƙona kai shi ne cikakken ƙauna, to me za ka ce da zuciyar da kake rayuwa tamkar ba numfashi a cikinta? Ba wai ina tsaye a nan gurin ba don in ƙwace ta. Ina tsaye a nan gurin ne domin zuciyata ba za ta iya haƙurin rashin ta ba. Kai za ka iya ƙona jikinka, amma ni kuma rayuwa nake, amma na rasa rai a jikina. Ki faɗa masa ya bar ƙofar gidan nan sakan biyu ko kuma in ƙona kaina. Dan Allah, na roƙe ka tafi ka bar ƙofar gidan nan dan Allah dan Allah. Idan ƙaunar da nake miki, amma inda take sani Bala wani irin so ne haka? Wannan wace irin ƙauna ce da za ka zuba fetur da ashana kana ƙoƙarin ƙona kanka saboda ni? Faɗa min wannan so ne ko hauka? Wannan ba hauka ba ne, so ne da zuciya ga baki ɗaya. Na rasa dare da rana saboda ke. Idan kika kalli wani zuciya ta fashewa take. Idan na ji muryar wani a kusa da ke jini na canja yake. Hindatu, idan na ƙara ganin ki da wani zuciyata ba za ta jure ba, domin ba zan iya jurewa ba, ko dai na rasa ranya ko kuma in rasa ki. Dan Allah Bala, kada ka bayan yarda za ta kai mu ba inda muke fata ba. Ina jin tsoron wannan soyayyar taka. Hindatu, ina son ki fiye da kaina. Idan na ƙara ganin wani a kusa da ke, tabbas da akwai wanda ya ɓace, ni ko kuma shi, sai wanda Allah ya nuna. Ya Allah, wannan soyayya za ta halakar da ni. Malama, ya ce malama, ni ne ɗalibi, so ki koya min. Ɗalibi, ni ne ɗalibi, ya ce malama, so ki koya min. Ɗalibi, ni ne ɗalibi. Aliyu! Ke, wace ce ke? Kuma daga ina? Ni labari na amma da kai yanzu ya fara. ke kalle ki, ƴar ƙaramar yarinya da ke. Ke, kin kwasan da kike magana? Me ma kike cewa? Labarin ki da ni yanzu ya fara. Wannan wani labari ne? Saboda kai mallaki na ne, ni na jima ina jiran ka, na jima ina sufa ido domin a kanka. Lokaci ne ka kansa yanzu, sakamakon ina jin zan iya rasa ka. Idan na bari lokaci ya ƙure mun, ni ce murkin ruwan zuciyarka. Ikon Allah, kai ga wata ƙaramar yarinya mai surutu. Ni fa yanzu ban gane abin da yake nufi ba. Kuma sannan wani abin mamaki shine me yasa kike faɗa min irin waɗannan maganganu? Me wannan? Me kika hura mu?
suna na Bilkisu, ni son ka nake. Ga alamu sun gama nunawa ke cetawa wace mafarki na yayi nunawa. Soyayya kin bani na karɓa nai godewa hankali na ma yayi kwanta. Alhaji, ban yi tsammanin zuwan ta yanzu ba. haka ne dama ban faɗa miki zan zo ba kawai zuciyata ta ciki ni dama cewa ne bara in zo in ji da miki maganar da muka yi da ki na fa kunan na tunanin ki Zainabu Na fahimce ka Alhaji. Maganar ta kace tana da girma amma ban ɗauke ta da wasa ba. Amma har zuwa yanzu ban da amsar ta. Zainabu in kika yarda komai na duniyar nan zan miki shi motarki karatunki sana'a har zuwa Saudiya duk na ɗauki alhaki 100% saboda ina buƙatar mace mai nutsuwa irin ki to Ina ɗan buƙatar lokaci idan zan yi tunani. to madalla wannan amsu ma ta wadatar da ni zan tafi amma zan dawo nan da kwana biyu ina fatan jin kyakkyawar amsa daga gare ki Ke ce malama so ki koya mun. Ɗalibi ni ne ɗalibi ke ce malama. Zainabu wai me yake faruwa ne kwana biyu? Me yasa nake ganin yanayin ki gaba daya canza ni? Gaskiya ne abin da ka faɗa. Akwai wani Alhaji ya ce yana so na. Ka ce wai zai aure ni kuma zai bani komai. Wai mota, har da Saudiya, har da gida ma, har da ma ci gaba da karatuna. Me yake nufi da hakan Zainabu? Bayan duk irin soyayyar da muke yi? Yanzu akwai wani dattijo da ya ce yana son ki rinka tunanin shi? Ba haka bane Umaru. Na faɗa maka haka ne saboda bana son ranka a cikin nawa. Ina son mu san yadda za mu kullo wa lamarin. Ba wai ina son sa bane. To ai tunda kika amsa maganar sa komai zai canza ai. Yanzu ki nuna hotonsa ina so in ga wanda yake kokarin kwace miki. Ni ne ɗalibi so ki koya mun. Ɗalibi ni ne ɗalibi. Lafiya? Na ga hankalinka ya tashi? Brian je kasuwan yawa da ke anjima. Wannan ne a tsakaninsu. Kauna ko guba ko kauna. Kauna ko